Wai ina fans ɗin godiya ga ku fa na miƙo, wasu na kawo waɗansu ko sai fa na dawo. Ai masoya na a ko ina da ku nake yawo, wasanni na kafin na zo masoyi kun taru. Taimakan Allah wasa na yau fa na tsara, wanda ke kara shi ake kira da mai daru. Da za mu zanta da masoya dole in dara, in za a ce yau ba masoya dole in koka. Yau zama zamiyo da masoya da fa ɗauka, karamin hali ga mutane ya ce to ka ɗauka. A idan masoya ni smati yau na haska, wanda ke san ka burin sha ce fa ka haska, wanda bai san ka shi ko burin shi kai kasa. To masoya na gangar kwayo fara doka, waƙoƙi na da na yi kuce fa kun ɗauka. Yau ma na zo barka da sallah mu zam lafiya. Ai masoya na gaban idan ku zami yi wasa, har mu sa gasa duk wanda ya hau ku yo busa. To masoya na tsaro dan mara ku tattashi, amma kai DJ karan kiɗa na ɗauto shi. Samaɗin waka ne daga kamar ayo ɗauri, ko samari soyayya ta zamsari. To ai me yin so shi wannan baya yin kuri, in ko kai kuri to kai ne bako a soyayya. Bara in yi shiru dan ba bangaren da ke yi ba, to ai masoya na wakar akan ku ne na yau duba. Tsarin hange wannan sai mu bar wayan duba, ba na gaggawa domin ta kan sa ni in koka. In ka zauna duk daren daɗewa ka mike, ai masoya na a zuciya ta ku ne za na rike. Kai kwa me zamba